kina ga ma wani abu a duniyar nan idan ka cire iyaye wallahi babu wata yarinya da nake so kamar wancan yarinya amma na kaka na gagara ga yana amma ka san ba sawa san ci a rashin jin yake bare haka ne to amma ka san kuma me yake damuna da ita sai uban girman kai ga kuma wancan mahaukacin da ya kasa ya tsare gaskiya da mallan lura da shi shi dan a bata ruwa ne ba dan a sha ba haka Hausawa mun suna cewa kwana 99 na barawo zan daure in ita maza domin in gaya mata Allah ya nuna mana Hadi
ba bibin nan na tafa cafai ne ba kuma ga ya kamata mu kara sa shi gidi fuskar abako kawai abin da shi ga magadin nan insha Allah zuwa daya san dan shi ai mu fa sabon sabon zance ina ba ta dewa cin abana da ba to amma na ba magana take da ciki ai duna mun cin abana da ana fasa wa saji da salim wasan kurkurku suke akwai wani ba tsakanin su ya kamata kai bincike ka gano me yake a tsakanin su ko ya ke ai go ne kana nan ban wace wanda an yi dora da ke tabbas ran ke zarkin da ke amma shi in dai na yi bincike na gane cewa dora da ke ba zai na ci ba wallahi na ina tun kudi da bai ba ji ba ko da abu da ya ke nan ai kuwa fere ta kuma ka wa ban ta ka san me ne ba mu amma idan na ƙara ganin ka kazo wurin ina fata ƙara cikin nan waye ko fata mace gure don san Allah wanne ya zama tura na da karshe dan ranar da na ƙara zuwa da danki na wannan kiduwa yana ce miki ina tare dan aji wannan san gefe in ba yana ci amma nake fashe ne baya waye waye dan sha maki ya ga mun ya kare ganin ka da tsaje ba na ma iya kare ki ta ba kai ba ni ya kamata ka tare ka samu kai kamata ka tare ka samu